الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله دوكاي يبودا غوديا يا تبتا غا الله سركي بواي غا غار مثالي ميكوا ميكومي واندا اتشكين ايكون شي دا سراوتنسا يا ساكي كاو مو تشكين وانن زاويا مي البركه ان موكي تونا صدقاو نمو game da abin da zai amfane mu a duniyar mu da lahirar mu. Mun binta da salati zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi gurabunsa da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan hamdala da salati, ba mu gushe ba, muna a cikin karatu da muka saba, kamar yanda muka saba. Yau kuma talata biyu ga watan Zulhijja, hijira na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda yayi daidai da 20 ga watan Jun miladiya 2023. Alhamdulillah, ba mu gushe ba, muna a cikin wannan littafi Tarbi'ina Zuhudu na Ali ibn Hussein, wanda babban malami, malamin maluma Ashehu Umar ibn Abubakar ibn Usman Karki, wanda aka fi sani da Shehu Umar Karki, yayi masa tarbi'i a cikin wannan littafi. Yau za mu ainihin dora karatunmu. Alhamdulillah, wancan sati karatunmu mun tsaya a ƙarshen wannan harfu ta'i. A yau kuma za mu tashi kan harfu fa'i. مالاً ينا فداك مرحكا. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، رب يسر ولا تعسر. آمين. لمن يا أيها المغرور تاوي بما يغويك في يوم البهاس، ولا تبخل بما جمعت يداك من الوفر الموفر والعثاث، ستمضي غير مامود فريدا، ويقسم في الذكور وفي الإناث، وتتمر في اللهود بلا فراش، ويخلو بعد إرسك بالتراس، ويهزلك الوصي بلا وفاء، وقولك الطريات مثل الرثاس،
ولا يرضى بقولك إن مضيت ولا إصلاح أمر ذي سياسي وكل وقرت وزرا مرتدنا يذلك يوم يجزى كل آثم معاصي الله إن كثرت عليك تسد عليك سلل الإنبياث فما لك غير تقوى الله إرزون إذا ما هل جسمك في الجداث ولا ملجا لديك ولا مهيص ولا وزر وما لك من قياس. نعم مالن ينا فدا كمر هكا ينا تشيوا لمن يا أيها المغرور تاوي بما يغويك في يوم البهاث. مالن ينا كرا ينا تشيوا يا أيها المغرور يا كي رودد وان الدنيا ترودش لمن دون وانيني تهوي كاكي تارا بما يغويك كاكي تارا ما يغويك باء النشيز مكمن زائداتي دون وانيني تهوي كاكي تارا ما يغويك ابن دزي بطر دكي في يوم البهاثي اتكين رانم بنتكي يا أيها المغرور يا كي واندا دنيا تروديش يا كي واندا شيطان يروديش أكان هكا سي كزمو مغرور أبين رودي بمعنى رودد دي. فلا تغرنكم لحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Allah yace kada ku yadda fa rayuwar duniya ta rudar da ku, kada ku yadda shaitan ya rudar da ku ya kai ku zuwa ga me hallaka. To kai da kai sakaci har kabari duniya ta rudar da kai, kabari shaitan ya rudar da kai ya zamo ba abinda kai kake bukata a rayuwanka sai dai ka tara dukiya ko ta wani hanya. To ya kai rudade kana tara mayuguwika abinda zai batar da kai fi yawmin bihafi a ranar bincike, shine ranar lahira, ran da za binciki kayan da kowa ya zo da shi. An tashi ana tafiya za a ketare boda, a nan bakin boda kuma akwai custom masu binciken kaya, a binciki jikinka, a binciki jakanka. To kai da kasan kaman a cikin kayanka akwai abu kaza, akwai koke, akwai wiwi, akwai tramo, akwai gashi gashi gashi, ababen da kasan ba a yadda a wuce da su. Kai da kasan kama akwai irin wayannan miyagun kwayoyi a cikin kayanka, yaya kake ji? Shin za ka samu kubuta kuwa? Inda kuma custom nan ba irin custom nan na duniya ba ne, balle ka zata za a karbi cin hanci wurinka a barka ka wuce. Ba za a yi kashe muraba ba. Bincike za a bincika kayan da ka zo da shi. In miyagu ne zalla, to kai ma ka san makomanka. Ya ce to don wane ne kake tara wa'anga ababa na duniya, dukiyoyi na duniya wanda zai batar da kai ranan a ranan bincike? Don wa kake tarawa? Za ka je lahira a rinka bincikanka, ya aka yi ka tamu kaza?
ya akai ka tara kaza ya akai ka tara abu kaza ya akai ka gina gidanka ya akai kai kaza duka zai maka bincike to don wane ne kake faman tarawa she malai yace me wala tabhal bima jama'at yadaka من الوفر الموفر والعثاثي ما لن يتشتو كودا يكي بعد أموا بابو ليفي كتارا أبين دونيا دمي كتارا دوكيا دمي يند زاكي رايوانكا دا رايوان إيالينكا يهيكيو كبياما كان كبوكاتو وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة أما سي الله يقول ولا تنسى نصيبك من الدنيا دوف أبين ده الله يباك كنمي لاهرة دشي كده كمان تعد ربونك كمان الدنيا غرغدون أرزكي ده الله يقدر ذاك سامو إيه جي كنمي أبين ده ذاك سامو نا أرزكي بعدين يباني دائما كي كله كان دايكي باك بتا وي أرزكين كي يبيوكا تاشيك kai aiki yanda za a yi abinda zaka ci ka ciyar da iyalinka to yace eh to ba da ba lafi in ma ka tara wala tabkhal kada kai rowa bima jama'ati yadaka da abinda yadaka hannayenka biyu jama'at ta tara min al-wafri na daga wafri mal dukiya al-muwaffari mai yawan gaske duk abinda hannayenka ta tara na daga dukiya mai yawa kada kai rowa da shi kai taimako saboda Allah wani mabukaci ne ya kwankwasa maka wallahi ya zo ya bijiro da bukatunsa kana da iko ka taimaka mishi wani yana jin yunwa ka sani amma bai iya ya gaya maka ba ka fahimci sai abinci ka je ka bashi ya ciyar da kanshi da iyalinsa wani kaga alaman bai da tufa sai riga ka dunka ka bashi kada ka yi rowa bima jama'ati yadaka da abinda hannayenka duta tara min al-wafri na daga dukiya al-muwaffari mai yawa wala athas da kuma tarkace na daki tarkace da ka tara a dakin ka abinda Allah ya baka wannan athas tarkace yana dauka gini da kai kana da motoci kana da kaza kana da kaza duk wani athas tarkace na duniya da hannayenka ya tara da Allah ya hore maka su kada kai rowa Allah ya hore maka ka gina gida kai kokari ka fidda wani daki ko dakuna wayannan na baki ne in baki sun zo gari zan ba su wuri su kwanta in lokacin zu tafiyar su ya kai su tafi amma abin mamaki zamani ya kai mu an manta da maganan batun ayi gini a fidda dakin baki mutum zai yi gini she ka samu ginin nan da yayi daga shi she matansa sai yaransa ba maganan dakin bako to yanzu me kake nufi kai kana nufi kai ba ruba baka karban bako kenan ko ka tambayi kanka ran da kai wani bako ina za ka zai kwanta abinda Allah ya hore maka Allah ya hore ka gina gida wannan bawan Allah tun yana matashin sa a gidan kan nan yake hayi yana biyan kudin haya har yazo yayi aure yana tare da matansa a cikin gidan yana biyan kudin haya yanzu la Allah Allah bai kaddara haihuwa a tsakanin shi da matansa ba gashi kuma an manyanta Allah ya kashe shi matan ya saura matan ta yi ta kaba tana nan a cikin dakin nan ba inda kuma za ta
kuma ba ta da wanda zai biya kudin dakin nan kana da iko bari ta zauna har karshen rayuwarta ba ka karbanta ko sisi wannan duka yana cikin alkhairi da zaka yi da dukiya da Allah ya baka amma an mutu an banta ga ta nan ta manyanta babu abinda zaka ci ma fama ne amma ka zo ka saya mata in ba ta da kudin albata da advance da zaka bayar ta fita baka tambayi kanka in ta fita ta tafi ina ba wannan duk abinda Allah ya hore maka na arziki mallan yace la tabkhal kada kai rowa da shi ka ciyar wanda zaka ciyar nan shine guzirin ka na zuwa lahira shi zaka je lahira ka tarayya amfane ka amma in kuma in kai rowa ka kiya baka an zo neman taimako baka taimaka ba kana da halin ka taimaka kake taimakawa mara hali yana zaune a gidanka bai iya biyan kudin haye ka kore shi yaje yana kwana waje alhalin kana da dama ka bar shi ka yafe masa kudin hayin nan mallan yace to kada kai rowa da abin da hannayenka biyu ta tara na daga dukiya mai yawa da kuma tarkace na rayuwar duniya amma in ka kiya Allah ya hore maka arziki sai kai rowa me ke zuwa me zai same ka gashi kasa sai mallan yace satamde kai rama mode farida ويقسم في الذكور وفي الإناث إن الله يبقى دوتيا كي روى سا دا سنو تمدي ذاك شودي كاموتو كتفي كما إن كاموتو نن ذاك تفي حال إن كسن شيء وانك غير محمود با أبي يبوبا أولين الله كيف ba abin yabo bane don me Allah ya baka arziki ka taimaki bayinsa mabukata sai baka taimaka ba a wurin Allah kana zata Allah zai maraba da kai zaka tafi a wurin Allah kai gaira mahmudin ba abin yabo ba in kai kuma gaira mahmudi ashe mazmuman kenan ka jama abin zargi haka ma zaka tafi ka shude gaira mahmudin ba abin yabo ba wurin mutane da ka mutu ai sanarwa ai alajuwani Allah ya masa rasuwa she mutane su ce POP ya ce eh su alaji rowan tsiya eh wani kaza ai to haka mutane za su tafada gaira mahmudin za su zarge ka a ta cewa bismillah iya ce ya je da dukiyar alahira mun gani sa da sannu tamdi zaka shude halin kasancewar ka gaira mahmudin ba abin yabo ba a wurin Allah haka kuma kana abin zargi wurin mutane za su zarge ka mai kulli hannunka karfi ka mutu shi za ta fada malmar'u illa hadithun ba'dahu fakun hadithan hasanan liman wa'a mutun duka bai zamo ba she dai firan za yi bayan ka kai kokari a rayuwanka kai zana firan da za a yi bayan ka fira mai kyau ka aikata alheri to bayan ka she a yi firan ka fira mai kyau amma in Allah ya baka arziki kana da daman ka taimaki bayin Allah ka kiya gashi nan cikin anguwa Allah ya hore ma yara suna da kwakwalwa da suna da fahimta amma iyayen su ba su da hali kai kuma kana da hali da zaka iya ka dauki nauyin yaran nan su yi karatu su kai duk inda ake bukata amma ka ki she yaran ka kadai to da ka mutu shikenan zaka tafi
gaira mamuri ba abin yabo ba za a zarge ka kuma abin mamaki ka sani eh kai kace yaranka kare ka sani su kare za su ci arzikinka ga diyan makwabta ba su da hali su alhalin kuwa sun fi diyan ka mala Allah sun fi diyan ka fahimta sun kai wani wuri a wurin ilimi sun tsaya domin iyaye mai ba su da abin da za su taimaka musu kana iya ka taimaka she kaki to karshe ka sani yaran nan suka tashi suka zamo yan ta'adda a dalilin su ba su samu wanda zai tallafa musu su ci gaba da neman ilimi ba suka kare karshe sun zamo yan ta'adda sun zo su cutar da kai don me yaranka da kake ji da sunna sun ribaci yaran in ba su ribaci ƴaƴanka ba to ka sani karshe in sun zamo barayi sun zo su yi sa gidanka za su fara zuwa sata shi yasa in ka mutu za ka tafi gaira mahamudin kai ba abin yabo ba a wurin Allah a wurin mutane ma kai abin zargi ne ba wanda zai yabe ka saboda me ka yi wa mutane rowa da abin da ka tara na dukiya sa'annan in ka shude kuma dukiyar da ka yi kai rowa kamar shin nan yuksamu za a raba dukiyar fi dhukuri a cikin ƴaƴanka maza wa fil inasi da kuma ƴaƴanka mata li dhakari mislu hadhal unsayaini za a kwashi a raba ma ƴaƴanka su sha shagalin su da dukiyanka na'am she malam yace me wato tumara felode bela ferashen waya lo balo irashika beturasi yace kai rowa ai da abinda Allah ya baka na dukiya ka mutu ka tafi ka je a wurin Allah kai ba abin yabo bane ka je ka tarar da hushin Allah sata mu digaira mahmudin faridan faridan da sannu zaka shude sa da sannu tamdi zaka shude halin kasancewanka gaira mahmudin ba abin yabo ba halin kasancewanka kuma faridan kai kadai zaka dukiyar da ka tara kai rowa da shi nan ko da ya ba za ba wanda za a hada ka da shi a cikin kabarin nan abin ne wato tumaru sa'annan bayan ka mutu kuma tutumaru za a turbude ka in an ce tumara fil ardi ay zahaba fihi wahtafa mutum ya shiga kasa ya boye cikin kasa ya boye ba a ganshi tumara kenan to kai ba kai ne da kanka za ka shiga ka boye ba tutumaru za a turbude ka ne a sa ka fil luhudi a cikin kabari jami'i ne na lahadu ma'anan lahadu kabari da aka yi ce a yi wani gefe ta gefen kabarin a yi wani rami da za a ake sa mutum a rufe lahadu kenan wannan shi annabi ya ce alhidu li lahada na mutu kai mini lahadu ya ce to za a turbude ka a sa ka cikin kasar fil luhudi cikin kabari bila firashi ba tare da shimfida ba ba za a ce a ai alhajin ga mai dukiya ne fa ka ku bar mu tafi da shi haka ku je ku nemo high density a je a nemo mattress latest foam ko ash foam wanda yake high density ne a hada shi da shi a aje masa cikin kabarin nan ya kwanta bako a ba za a yi wannan ba ba za a yi wannan ba bila firashi ba tare da shimfida ba za a sa ka cikin kasa a turbude ka ba shimfida ba laferu ka ji kuma abinda kuma zai faru kuma bayan ka mutu ba ka ce ka iya rowa ba waya halu ba'alu irsika kuma ba'alu ba'alu ma'ana zauj mijin irsika amaryanka irs zaujin kenan mata mijin matanka
balu irsika mijin amaryanka ya halu shi kuma zai kadaita bitturasi da gado la Allah ba kana da dukiya ba wannan yariya a unguwa ta taso da kyau yariya karama ne la Allah wani kaza matashi ya fara zuwa zance a wuri ya fara shi ya fara zuwa zance wurinta amma ka nuna kudi aka auren maka da ita mutane ma na cewa kai Allah wanga dai auren kudi aka yi in ba dai aka ba aiwa alaji kuwa ai ya haifi yariyar ga kuwa shi wannan matashi don ba ya da komai ya kyale dole ya yi kyale a aura maka ita ba kana gani kana da dukiya ba shikenan bayan wasu shekaru dan kadan ka mutu ga ta yariyar kuma har wa yau tana da tana cikin kuruciyarta kaga da ka fadi ka mutu shikenan wannan saurayin nan da ka kasa shi zai zo kaga shikenan hanya ya kwanta zai aure ta balu irsika mijin ma amaryanka mijin matanka da ka mutu ka barta zai kadai ya halu ayyan faridu zai kadai ta biturasi da gado in ba kai sa'a ba ba ta gaji dakin da kai da ita kuke kwana zai da ya aure ta zai tattaro kayansa ya dawo akan gadonka kuma zai kwanta da ita me kayya me za ka iya kai aka komi yace to rayuwar kenan ba dai kai ka tara dukiya kai ta rowa ba ka tafi abinda zai gudana bayan ka kenan kan gadonka da kai ne ta kuke kwanciyar nan zai aure ta ya gaje ta ya kuma gaji abinda ta gada ya kwanta da ita kuma kan gadonka kaga ba kai sa'a ba to yace to ba dai kai rowa ba abinda zai gudana kenan she yace me ويعذرك الوصي بلا وفاء وقولك قرأت مثل الرثاسي كما كجي أبين دا زي غدانا بايانكا باكا تارا دوكيا كاين يا ان كدوكا سو يا ان كدوكا ما سو ان اي اي ان ليليري با أبين دا كي تبا سو شي يتي ويخزلك الوصي كما in ka mutu alwasiyu wanda kai ma wasilci cewa don Allah bayana ka kula da ƴaƴan ganawa kai mishi wasilci arziki na ƴaƴan ga suna kanana don Allah ka kula da su ba na son abinda zai taba yaran ga don Allah na maka wasilci o ya ce au alhaji ai yana ni da kai muke ga ai wa zai kula da yaran ga in ba ni ba kai dai mutu ka tafi shi alwasiyu wanda kai ma wasilcin ga ya hazuluka zai tabar da kai zai tabar da kai zai bar wasilcin da kai masa nan bila wafa'in ba tare da cikawa ba ba zai cika wasilcin ga da kai masa ba shi yana Allah ne ka mutu kawai shi ya samu ganima da shi da ƴaƴansa yace wa kauluka zancenka da kai masa na wasilci turrihat zancen nan an jefar da ita mislar rasasi kaman sun makarai kaman riguna da suka yayyage kaman ragogi yanda ka san akan tattara ya ga riguna wanda suka sufa ake aje a wasa bola to haka wasilcin da kai zai tattara ya zubar ba ta kai yake ba inda a ce ka bayar ka ciyar a cikin hanyar Allah to za ka je ka sami sakamakon shi a lahira to ka yi rowa karshe duwa abinda ke gudana bayanka yaranka wannan ya handa mai dukiya ƴaƴanka kuma su taso su zo su wayi gari su zamo ba su da komai a rayuwa su zamo sun shashance wasu shaye-shaye ma za su yi gashi nan in ƴaƴan mata na ciki kuma
shikenan ba alaji kana kawa da ƴaƴanka ai ba mai iya kusantowa yace ma zai yi magana wai yana son su ba ka mutu ka tafi shikenan yariyar za ta zama ana ta janta nan a jata nan a jata nan Allah ya kiyaye yace to abinda zai gudana bayan ka kenan wanda kai ma wasirci bai tabar da kai ya rabu da kai bai kulawa bai cika wasirci zance da kai masa da wasirci zancen nan za a jefar da ita kamar yanda ake jefar da ragogi sun bakarai ke ce me wala yarda bi kaulika in madaita wala islaha amrin zil siyasi yace wala yarda bi kaulika ai wala yarda fa'ilin shine wa alwasiyu wanda kai ma wasilci nan ya kula da bayanka in ka mutu la yarda bi kaulika baya yarda da zancinka da kai masa yace kaji hadda cewa wai in kula da zizbiyan kaza da kaza da kaza kai fama ka nuna masa account number ka dudu abinda ke kake da shi a banki duka ka nuna masa password wa phone ka wallet ka duka komi ka nuna masa da kai riga ka mutu la yarda bi kaulika baya yarda da zancin nan naka zai ce duba zancin banza ni barin wawu shenawa ai shi ya samu ne yana ta mana rowa na ma ta zuwa ma nazo mata na da ciki nazo na gaya masa bayan da ya kudin rago yayi mini zancin batun banza ma yayi mini yake ce wai shi yana mini wasilci yace baya yarda da zancinka da kai masa na wasilci in madaita in ka shude ma'ana in ka mutu ka tafi wala islaha amri zil tiyasi kuma la islaha babu gyara da zai yi ga amrin wani lamarinka zil tiyasi zil fasad ma abuci lalacewa duk lamarinka da ya bata ba zai gyara ba ka mutu ka tafi kai mishi wasilci amma bayanka ga gidanka ya kama da wuta shine me ƴaƴanka suna fada da juna har ya kai sun kai da kwashi juna sun kai court yana ji yayi kaman bai taba sani ba bai taba sani wani abu na faruwa ba ruwan shi amma ko shi kai ma wasilci ya kula da su inda kai kirki da kaman karatu mu na wancan sati Allah shi ya kawo wani koda daga nisa da zai zo ya kula da abin da ka bari amma da yake kai rowa ba kai kirki ba she kaga bayan ka ya tarwase ana nan ana ta buga juna a cikin iyalinka la Allah wani ma kaga uwa da uba da ya su zo da ya kashe da ya akan gado yana faruwa ana ta fada akan gado ya ji kaman bai ji ba ya sani kaman bai sani ba la islaha babu wani gyara da zai yi ga amrin wani lamari naka zilti yafi ma'abuci lalacewa ba zai gyara ba ya kyalin duk bayanka ya lalace ba ruwansa shi malam ya ce me wa kana wa karata wadal murjana يذلك يوم يجزى كل عاتب يتي ويو ابين دكي غدانا باين كينان وقد على حال والحال والحال قد حقيقه كي وكرتا كا هذا وزرن ذنوبي مرجهنن من نوين غسكي على حال غاشي كاي كاين zunubai waɗanda suke masu nauyin gaske ka je da shi lahira ana taimaka bincike yadda kai ka tara duba abin da ke gudana bayanka hakika kai kayan wuzirar zunubi murja hannar mai nauyin gaske yuzin luka wanda zai kaskanta ka yau mai yujiza kullu afi a ranar da za a saka ma kullu afi dukkan mabannaci afi da fa'ul shine mai mufsid al-mufsidu al-mubaligu fil fasad
mabannaci wanda ya kai matuka cikin banna shi ake kira afin afin ranan da za a saka ma kullu afin dukkan mabannaci wanda yayi sawun ya aikata ba daidai ba a lahira ranan nan za a masa sakayya kai she kai ma haka zaka tashi gashi kana kayan zunubai masu nauyin gaske shi mallan yace me ma sallai in kasurat alayka tasuddu alayka tawallal imbiati mallan yace bari in gaya maka ma sallai sabo na Allah jami'in ma'asiya na'am sabo na Allah in kasurat alayka in tayawaita alayka akanka in sabon Allah tayi maka yawa tasuddu alayka tana toshe maka ne subulal imbi'ati tafariki duk wani hanya na imbi'as zabura zuwa ga aikin kirki tana toshe maka ne in sabo yema mutun yawa to duk wani hanya na da gashi na aikin alheri da zaka zabura ka tashi kai sai ta toshe maka wannan hanya ba ta sai ta hana ka aikata duk alheri bin Allah kai daidai da sallama yana ce ga gare ka sabon Allah an taima mutun yawa haka take tana toshe masa dukkan wasu hanyoyi na zabura zuwa ga bin Allah tana toshe masa shi ka ga me ya zarce a cikin sabon shi in ba inda ake sabon Allah ba shi kafan shi bai jin dadin zuwa wani wuri she wurin haka duk in abu in ba sabon Allah ba bai jin dadin aikatawa to haka sabon Allah take in taimaka mutun yawa Allah ya kiyaye mu she mallan yace me fa malaka gaira taqwallahi rizqo idza ma hala jismuka fil jidasi mallan yace fa ma hirzun laka gaira taqwallah ka doko fasaran kan idza ma manga zaida ce idza hala jismuka fil jidas ayayin da idza ayayin da jismuka gangan jikin ganaka halla ya sauka fil jidasi cikin kabari jami'i ne na jadas na'am yayin da halla jismuka gangan jikinka halla ya sauka fil jidasi a cikin kabari yace to da ka riga yi ka shiga cikin kabari mahirzul laka babu wani abu mai kiyayewa laka gare ka ba abin da zai kiyaye ka gabarin azaban Allah gaira taqwallah gaira taqwallah sai tsoron Allah na'am abinda ka aikata a duniya Allah ya ce ayi kai Allah ya ce a bari ka bari dukiya da Allah ya baka ya ce a taimaka masu neman taimako ka taimaka a taimaka cikin aikin Allah ka taimaka to wannan shine zai zama hirzun fari kiyayewa laka gare ka amma in ba haka ba in kai wasa gangan jikin kai shiga kabari a cikin kabari ba wani laya da zai kubutar da kai layan da zai kubutar da kai shine taqwallahi tsoron Allah ba wani wanda yake zai iya kiyaye ka gabarin shan azaban Allah gaira taqwallah she tsoron Allah tsoron Allah kuma shine imtithalul awamir wajtinabun nawahi ka kwatanta umurni na Allah ababan da Allah ya hana kuma ka nisace su shi mallan yace me wala malja ladayka wala mahsun wala wazrun wa malaka min giyati mallan yace wala malja saboda waka ai wala malja babu wani mafaka ladayka gare ka in ka riga gangan cikin ka idza ma halla jismuka fil jidas idan gangan jikin ka ya shiga a cikin kabari ya sauka cikin kabari la malja'ul ladayka babu wal mafaka gare ka ba inda zaka fake gabarin azaban Allah gaira taqwallah sai tsoron Allah wala mahisun
in gangar jikin kai shiga cikin kabari la mahisu ai la maharabu ba ka da wurin gudu ba inda zaka gudu ka tafi gabarin azaban Allah ba abinda zai kiyaye ka gaira takwa Allah sai dai tsoron Allah wala wazarun haka la wazarun babu wani mataimaki waziri babu wani mataimaki laka gare ka in gangar jikin kai sauka cikin kabari ba kada wanda zai taimake ka ya hana ka shan azaban Allah gaira takwa Allah ai illa takwa Allah sai tsoron Allah wa malaka min giyathi haka ayayin da gangan jikin ka halla ya sauka filjidasi cikin kabari malaka min giya ba kada wani mai fabo ba kada wani mai fabo ba wani gausu da zai fabe ka ma'anan giya mai fa abu wani abu mai fabo ba wani mai fabo laka gare ka gaira takwa wallahi sai bin sai tsoron Allah Allah ya ce ayi ka kamanta Allah ya ce a bari ka bari ka aikata aikin alkhairi to wannan shine abinda zai zamo mai kiyaye ka gabarin azaban Allah a yayin da ka shiga kabari shine zai zamo mafakanka shine zai zamo makubutanka shine zai zamo mai mataimaki gare ka shine kuma zai zamo mai fabonka to Allah ya hore mana mu iya mu aikata ababan da Allah ya umurni da shi ko mu lissanci abinda Allah ya hane mu amin idan mutum ka samu kanka a cikin aikata aikin alkhairi wallahi ka gode ma Allah kuma ka roki Allah ya dawwamar da kai ba kokarin ka bane ganin daman Allah ne Allah ya rufa sirrin mu duniya da lahira Allah kuma ya hore mana iya kyautatawa karkace kai ba ka da dukiya mai yawa komin kankantar abinda ka samu kai ma kana iya ka taimaka ma wani kai ma kana cikin a'a ai kai kar ba ka da shi zaka samu wani ya kawo kukan sa wurin ka zaka saurare shi kace ya ka dauka a'a shi kai biloniya ne kan shi to kai ma yi kokari kadan da zaka fita ka taimaka masa nan kai ma zaka samu biyan bukata zai zama maka guzuri gobe kiyama to Allah ya taimake mu ya biya bukatun mu ya rufa asirin mu duniya da lahira nan zamu tsaya sai in Allah ya sa muna cikin hali na rayuwa bayan mun yi babban sallah in mun dawo sai mu ci gaba a cikin harful jim inda zai mana magana akan tu'aliju bitatabbubi kullu da'in dawa'ul junhi iqadu siraji malan yana cewa to aliju bitatabbubi kullu da'in ana jinyar dukkan ciwo ne bitatabbub da neman maganin da ya dace da shi magana a takaice shi kace kowan ciwo da maganin sa dawa'ul junhi malan yace maganin duhu iqadu siraji shine kunna fitila eh duhu maganin sa shine me a kunna fitila in Allah yace ilajul garfi magani jinya na yunwa in ciwo na yunwa ya dame ka maganin sa ma'lumu yace sananne ne bikuti ana jinyan yunwa ne da abinci aha ce walaysa lidai dhanbika min ilaj amma ciwo na zulubin ka bai da magani shede me ya kawo mana to inda muka yi katari lada ya kai zuwa ga malumman mu da shehunan mu khasatan shehu muzaim al harakat al tijaniya Allah ya kiyaye mana shi baki da ya ba mu albarkacin sa inda muka kuskure Allah ya gyara mana da harshen na malaiku hazza billahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa to Allah ya sa na sun na'am to Allah karwa na'am mutum yana cikin yanayi na ciwo ma na'am ya fi mai sallah ba na'am to mutum ne ke cikin yanayin ciwo ma yanayin ciwon nan sai ya je gani doctor to yasa yana cikin processing ganin doctor har sallan azafar ya zo ya wuce sallan al'asr ya zo ya wuce bai samu
yanayi ya je yayi ba yayi na'am to cikin haka kenan yabda a ce za a yi magrib she mai shin she ya rasu na'am wannan sallan ya yake yana tambaya cewa kamar yanda aka ce koda mutum baya da lafiya matukan bai fita cikin hankalinsa ba ba a yafe masa sallah ba to mutum ne baya da lafiya ya je ganin likita cikin faman yanda za a yi ya haɗu da likita sallah azhar ya kai bai yi ba sallar la'asar haka nan ma bai yi kanta shin mun biya muka biya kuma ya dauke mata sai annabi ya ce ku biya wani ruwaya ya tambaye ta yace zan tambaye ki ba ni labari da a ce mai cika ce gane kaman ga halin da yake ga kare ka bi sujjada ko dai a ni ko shi wanda ya yi shi wannan abin ya cika eh ya yi sujjada ko dai me ya kawo zancen sujjada saboda jan karatun da yayin ya gane ko me da hankalin shi ti kan wanda kaman ba wancan ba wanda mutum da abin na fahimci kana nufin dan sauraren da yayi ya gano ya saurari shi wannan har ya iya ya gane yanda yake ya cika sallar shi nan kana son ka gwada sujjada ya kama shi ya sujjada bai kama shi ba ba sujjadan da ya kama shi aha ba sujjadan da ya kama shi shi yasa ka auna wannan da fadin malami adari man jala fikruhu fi umuri dunya naqasa ثوابه ولم تبطل صلاته wanda ke sallah sheikh tunanen shi yaje yawo cikin al'amuran duniya yana sallah cikin sallah amma hankalin shi ya fita cikin sallah yaje yana ta tunanin ka amma jiya bawon da Chelsea suka buga ganka wallahi ko ce gare wallahi bai mana bebe kyauta mana ba ai wallahi jiya ai wani kaza wace da aka buga ai Lukaku kuwa ya ga ashi ai kaza ka wani ai Messi ya fita wurin yazo amma fa amma mutanen Russia ga irin hadin da suka yi hankalin shi yaje yawo a cikin duniya yace me ladan sallan shi ya ragu ma sallan shi bai bata ba kuma ba wani sujjada a kansa aha haka nan kuma wanda kuma ke sallah ومن سكت قليلا لمتحدث wanda ke sallah she yayin shiru kadan don ya saurari wani mai fira ya ji wani magana she yayin ji kamar an kira sunan shi she yayin shiru haka ya saurari shi gane ya bari shi yake ha ya ci gaba da sallan shi shi ma babu da filanin shi ya ragu amma sallan shi yayi daidai to irin wannan kenan shi ma babu wani sujjada sujjada yana faruwa ne in ka kara wani abu daga cikin sunnoni guda takwas ko karegi sunnoni guda takwas mun yi karatun su nan a cikin fiqh da muka ma wani malami na cewa sinani shinani kaza jimani tahani addu sunani samani wayanda sune sunnoni guda takwas wayanda mutum ya bar zai sujjada shi yasa wannan babu sujjada kan shi wallahi a'lam tam to Allah ya karba mana Allah ya biya bukatunmu man mu Allah kamar yadda saba man nafi'u Allah ya ji kan magabata ya sa sun huta tam to mamu kamar yadda saba ta bada kudi na malam nafi'u Allah ya kiyaye mana shi sana'an shi Allah ya sanya albarka magabata duka Allah ya ji kan su wa khasatan baba malami Ibrahim Iro Allah ya kara kwantar da shi a cikin rahama ita kuma Allah ya kara mata lafiya ya sa ta raka munisa sannan kuma ga dan uwan malamin Yasir ya bada kudi bukatunsa Allah ya biya mahaifiyarmu Allah ya kara mata lafiya magabatansa duka Allah ya ji kansu ya sa sun huta sana'o'i Allah ya sanya albarka a ciki wata bayan Allah kuma ta taimaka bukatu Allah ya biya haka dukkan bayin Allah wayanda ke ainihin taimakawa bukatunsu Allah ya biya duka Allah ya biya bukatunmu zarki na zawiya ya bayar yanda ya saba magabatan shi Allah ya ji kansu ya sa sun huta sana'an shi Allah ya sanya albarka
Allah ya rufa asirin shi duniya da lahira ya biya bukatun shi zahiran wa batinan mu duka magabata a lahira Allah ya ji kansu ya sa su huta iyaye mu kuma wanda ke cikin hali na rayuwa Allah ya sa su raka ku nisa mu da su duka baki daya Allah ya ba mu arziki da lafiya ya ba mu arziki na kudi ya rufa asirin mu duniya da lahira yan uwan mu wanda muke tare da su muke wannan karatu suka yi tafiya Allah duk inda suke Allah ya kiyaye mana su su malam fiti da su ainihin chairman da su da dukan yan uwa baki daya Allah ya kiyaye mana su mu kuma da muke nan gida wanda ke niyan tafiya Allah ya bada sa'an tafiya alhazan mu kuma wanda suka riga suka tashi Allah ya sauke su lafiya ya kuma ba su harfa mai sanyi wanda ke gida kuma ana shirye-shiryen tafiya Allah ya ba su sa'an tafiya mu kuma Allah ya cishe mu Allah ya cishe mu Allah ya cishe mu albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi al karam ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته في طيبة هرم واسمه قسم من أعظم القسم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلوا على النبي الكريم